Abin da yasa kai bako ne shi yasa nake gaya maka halin unguwan nan. Kaga nan gidan in ka sakuna mai gidan dan fashi da makami ne. Wancan gidan na gaba shi mata gidan mai ya ce. Nan gidan ku in ka sakuna yaron gidan ɓarawan kaji ne. Dan haka nake gaya maka ni a unguwan nan ba abin da ban sani ba kaka ba abin da ban sani ba a unguwan nan. Amma na ji daɗin haɗuwa da kai. Wallahi na ji daɗin haɗuwa da kai. Lafiya? Wancan mutumin da kake gani mugun munafiki ne kana ganin shi can. Wancan mutumin mai farar babbar riga. Wallahi nake gaya ma. Kai Allah rabu da shi zo mu ware. Uda akwai wani duk su karace munafincin su yi shiga ba. Dakata ku gani. Kaga abin da nake gaya ma ku Kwarai ko na gani. yaran nan da suka wuce gaba su ne barayin kajin unguwan nan. Wannan jakar da kake gani kaji ne a ciki. Kajin mutane ne.